Hitler yana da alaka da Putin, wai duba da yadda salon jajircewarsa da kamanceceniya ba da alaka da Putin, to amma kuma yana da wato kusan abubuwan da yake na jajircewa. Ka san akwai mutumin da zaka ga kuna da hali iri ɗaya na yanayin baka gudu dan wuya, saboda in ka duba zaka ga shi Putin ai tun yana ɗan shekara 9 aka gane kwarjini da zalakarsa ta jajirce. Ka san akwai littafin da na karanta na Professor Angela Stent wanda ta mai lakabi da suna Putin's World, duniyar Putin. Ko yanzu ina fita masu sauraron mu su dora a Google su sa wannan caption ɗin littafin Putin's World, za su ga ƙasa wadda ta rubuta littafin ita ce Professor Angela Stent. Stent ta yi magana ta ce lokacin yana ɗan ƙarami wata rana sun je shopping da mahaifiyarsa. A gurin a cikin jama'a take cewa wannan idan ya girma ya zama babba za a ja daga da shi a duniya. Yau inda ita wadda ta haifi Putin tana raye, tarihi bai gaskata ta akan hasashen da ta yi ba. Yau ga Putin din ya zama gunguman dutse, abin da ake cewa baka turuwa kungurmi. Saboda haka in ka tsaya ka duba zaka ga cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa duk kasashen European Union wanda suka fada cikin wahala yanzu na sani suka yi ne da suka bayari mai ya sha kiɗa sun fada cikin tasko. Ga winter ta zo, tsananin sanyi a Europe lokacin da ake ruwan dutse kankara, ga babu makamashin da za a kare kai. Wanda yake cewa salam ba shi ce 'yan siyasa duk kamfen ɗin da suke yi alƙawurwa kawai suke wa mutane, in banda yaudara ba abin da suke faɗa. Ya ce don haka su dai sun dai yarda da abin da suke faɗa. Kuma kwana biyu ina Khadija, sako daga Garzali Sauna. Khadija tana da lafiya kalau. Garzali Sauna, duk irin abin da ake gaya muku ku ne matasa, kullum abin da kwanan da muka yi muku gargadi akan sai da ƙuri'ar ku. Duk mutumin da ya zo sai ƙuri'ar ka tabbatar da yau zan sake faɗa ba mutumin kirki ba. Kai ma da ka sai da ma ƙuri'ar ka, ina tabbatar maka da cewa kai ma ba mai son aka kawo sauyi ba, kai ma ka zalunci kanka. Khadija kuma da kake tambaya, uwar ɗaki na DJ ta ɗan tafi takaitaccen hutu na sati 2. Ka san aiki irin wannan wato jiki da jini sai ana huta. Akwai wannan da yake cewa salamu alaikum bash, ya ce wai kwas ɗin da ka ce ka ji ana niyyar fitowa da shi don koyar da kannanmu da 'ya'yanmu da su tsangwami cin hanci da rashawa, baka ganin anya kuwa abin zai zama abin ba zai zama a banza ba? Ba zai zama a banza ba, saboda kamar yadda nake faɗa, in wasu suna ganin zai zama a banza, ai yaran nan da ake faɗa 'yan baya ne masu tasowa, future generations ne waɗanda in suka taso za a nuna musu illa, kuma duk matsalolin da suke gani an gaza ko an kasa samar musu za a danganta su da irin waɗannan abubuwan da suke da alaka da almundahana da kudaden al'umma. Kuma ko su suka ga abin da suka rasa aka gaya musu baya da abin da ake samu da kuma irin gatan da ɗan talakan ya samu a baya da ya rasa a yanzu, to da yawa akwai yaran da wannan hudu ba za ta shige su. Wannan sako ne daga Sammani Sunusi abin yabo daga can Kurna. Wannan kuma yake cewa salam, ya ce ina muku fatan alkhairi. Ya ce tambayarsa anan, wai shugabannin wannan lokaci wai sukan yi karatu kuma suna kallon yadda ake yanzu? Kwarai da gaske, ai ba wai abu bane da zaka ce wai ba a sani ba, an sani an take sani, kawai shine matsalar. Saboda ba komai ba, saboda san gina kai da san zuciya da kuma rashin kishin kasa. Wannan kuma Nafiu Idris Abdullahi Jogana layin asibiti yake cewa assalamu alaikum, ya ce barkanku, ya ce kuma duk tattaunawa da ake yi sun ja hankalinsa, ya ce musamman ma magana akan kasar Amurka inda Zelensky ya tattauna da Joe Biden. Wannan kuma yake cewa fatan alkhairi ga Baba Bash, ya ce to wai ita daman kasar Ukraine ba ta da karfin makamai amma ta ɗebo ruwan dafa kanta. Sako daga Ishaq Cigo yar gaya. Tana da karfin makamai, tana da irin nata, sannan kuma ita kanta nukiliyan da ake faɗa Ukraine tana da shi, amma inda aka mata fargajaji ko kuma aka yi mata irin shigar saurin na yanzu magana da ake duk wata maɗaba'a wadda take da alaka da makamin nukiliya yana hannun sojojin Rasha. A Ukraine ko lokacin da ake da a haɗe da tarayyar Soviet din, ai tana cikin kasashe uku waɗanda suke da ƙarfi, da Ukraine da Belarus da Russian Federation a cikin tarayyar Soviet Union a da.
Mudassir Adamu yake cewa salam, wai yaushe yakin nan na Rasha da Ukraine zai kare ne? Wai a hasashen Baba Bash na ga yakin yaki cinyewa kusan shekara guda kenan ana yin abu guda. Ta wannan idan yana bin ma'adin na kawo waɗannan alƙalaman da ba sai mun koma baya ba saboda ba mu da lokaci, amma in ya ji mu daga farkon bayanan nan da na baya da muka wannan fashin bakin da ne akan Ukraine shine na 56 wanda muka yi magana kullum updating muke muna kawo sabon abu inda mai bibiya ne zai ji ne hasashe na bai canja ba. Sani Yunusa Kumur ya kuma yake cewa salam, ya ce Baba Bashi barkanku da rana, ya ce maudu'in ku na farko shi ya ja hankalinsa na karkatar da waɗannan makudan kuɗaɗe da tsohon akanta na ƙasa ya yi. Ya ce wai to shi Baba Bashi tambayarsa ita ce shin idan an karɓo waɗannan kuɗaɗe kai tsaye ina shi wannan kuɗin yake zuwa ne? Ya ce har mutum zai samu damar handamar waɗannan kuɗaɗe haka. Sako daga Abban Suhaimat da ke garin Kumurya. Kumurya kuɗaɗe ne wanda idan aka riga aka karɓo su, in na fahimci tambayar ka, to dama ai kuɗi daga baitul malin gwamnati ne, don haka kuɗi ne za su koma baitul malin gwamnati. Na'am. Mita 93.1. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Na'am, barka da wasu tambaya ta nan gurin guda ɗaya ce. Wasu shi kuna ganin wannan yaƙi zai ba ku wannan shugaban gwamnati ta kuma kana mishi wannan makaman da ba su tana gaba yana masa amsa yaƙi ne kan kuma ke cewa ne kuma ne wannan makaman da ya ba su ai ba wai su kamata ya ba su gani kamata da ake ya taimaka musu da na gwamnati ya kamata da suke kuma a zo a samu aiki ba wai taimaka musu da ba shi kuma su ke da ɗaukin wasan kuma sun gani shago ba su ana tashi tana wannan, amma dai maganar da yake faɗa shi ne yawa ka fahimci makamai ne da taimakon kuɗi na kuje ku. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Barka ki dai. Barka da aiki. Na'am, barka ki dai, da wa muke tare? Hajiya Sadiya ce daga Bacirawa. Na'am, to Hajiya Sadiya. To tambaya ta ga Malam Bas, wai kamar yanda waɗannan shugabanni kake faɗin jajircewar su da kwazon su, to wai a Najeriya an taɓa samun shugaba irin wannan a jajircen ko kuma ba a taɓa samu ba? Kuma yanzu shugabannin mu suna kallon wannan jajircewa suna son su koyi da irin su ko ba sa yi. Na'am. To muna godiya sosai. Wace jajircewa take nufi? Ka fahimce ta? Irin jajircewa misali kamar yadda aka bada yawa irin ta Putin din dai. Wato ai jajircewa idan kika duba ai an yi daga da shugabanni mun taba irinsu, amma mu kuma jajircewa ce ta wajen kin jinin yadda kasashen turawa na duniya irin su Amurka suke zalunta. Ka sha kawo magana akan Murtala Ramat Muhammad. Murtala yana ɗaya daga cikin babban misali, kuma lokacin da yi ta taɓarza da aka dinga kai ruwa rana tsakanin shi da shugabannin Amurka, lokacin da su Dr. Henry Kissinger sakataren harkokin Amurka akan maganan mai ya dage ya ce duk kamfanonin mai ba za su kasance a wajen yan kasashen waje baki ba su dawo gida. Aka yi abin da aka yi amfani da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA aka kau da shi. Kuma ko yanzu idan na gama program na idan dan boko ya duba Google ɗinsa ya sa wace irin rawa Amurka ta taka wajen kashe Murtala zai ga abin da na faɗa. Na'am, akwai wannan sako da muka samu daga wannan yake cewa ya ce a yau bayanai suna gamsarwa, ya gaida Baba Bashi daga Awwal na karkata kofar yamma garin Dambata. Gaisuwa ce wannan. Awwal na karkata na gode kwarai da gaske. Na'am, to kusan iyakacin abin da zamu yi. To Malam Kamalu akwai sakon Isa Ado Badawa. Akwai sakon warrant officer na Bukabo Barak abokina a Dukwali. Na'am. Akwai kuma sakon fatan alheri ga Sheikh Abubakar Sa'id na'ibin limamin masallacin Fage a wato sakamakon daurin auren ɗansa da za a yi gobe Juma'a. Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zaman hakuri, Allah ya bada iko. Akwai kawunsila na cire ciwa Fage, shi ma yana sauraron. Akwai kuma dan Asabe mai atamfa a dandalin Fage. Akwai kuma Kabiru manaja kani ga Lawan Kura. Akwai kuma dan Asabe mai atamfa, akwai yan majalisar Mundubawa, akwai yan makulli irin su Siraje Karami, Siraje Babba, Aminu minista, Aminu shugaba, da kuma irin su Malam Jafaru da irin su Nafi Tela, gabaki ɗayansu suna sauraron, da irin su Zaharen ma'aikaci a hukumar wato a hukumar kotuna ta jihar Kano. Malam Kamalu, ina godiya kwarai da gaske da kafitanin waɗanda suke sauraron mu a cikin wannan shiri. Ina kuma fatan alheri ga duk wanda yake sauraron wannan shiri kamar yadda suke mana fatan alheri. Ina gaida babban yana Alhaji Ado Ashana, da wannan kuma nake so
in gode wa mutanen mu a duk inda suke jin mu a cikin wannan shiri. Mun gode kwarai da gaske, sai kun je mu a cikin wannan shiri litinin mai zuwa a daidai wannan lokaci. Kamalu da wannan nake cewa bisalam. Na'am, to akwai ɗaurin aure na dan uwa abokin aiki wato Muhammad Shazali Sala Farawa wanda za a ɗaura da yardar ubangiji ranar 31 ga wannan wata da muke ciki, kuma za a ɗaura ne a nan Farawa wajen masallacin Juma'a. Dan uwa ne abokin aiki da ke aiki da gidan rediyon Aminci. To shi ma zai kula zai insha Allah zai angwance. To ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya ba to bashi. amin. Ina kuma fata duk latest labarin da ya samu zai gaya amarya dan a zauna lafiya. Gaskiya ne, to Allah ya sa mu dace. To mai sauraro kusan iyakacin abin da zamu iya ɗauka kenan a cikin shirin namu tattauna na yau Alhamis, da yardar ubangiji sai Allah ya kai mu ranar Litinin za a ji mu da Baba Bash a irin wannan lokaci. A madadin shi Bash da muka kasance da shi, Kamaluddin Muhammad nake cewa mu kasance lafiya. Dan jarida Bash Allah ya saka mu. Bash